Dubara na de wacha suna de haske Kimbi ata seke Suye yer moharabada Kora na de wacha sunde na haske Kimbi ata seke Suye yer moharabada So beautiful, you are incredible. I love the way you feel, just when you say my name. Suna Bishop Joseph Nini Angu Neu Na Godewa Allah the Kuma Jama'a the Suka Halaru Aurin Aure Dinan Nini me Suna Nathan Ayuba me Samari Ina chicken daga chicken abokanin Auren yau da muka yi which is 5th of April 2020 Auren Bishop Joseph wanda muka yi shi kuma gaskiya kashin gaskiya mun ba mu ubangiji Allah godiya yayin da ya gamu daga fari har zuwa karshe sunana Shebo Bishop Joseph Badi gaskiya yau na ji dadi sosai kuma har yanzu ma ina kan jin dadi